buɗe daga can gefe zaka ga wasu ɗan ɗigo guda uku daga gefen ka na dama, sai ka zaɓe su. Idan ka zaɓe su zai buɗe maka fuska kamar haka. Sai ka zo ka buɗe, sai ka duba setting gashi can daga ƙasa. Idan ka zaɓe shi, sai ka zo ka zaɓi zaɓi na huɗu, shine data and user storage. Sai ka zaɓe shi. To idan ya buɗe zai buɗe maka fuska kamar haka. To gashi nan da farko zaka ga when using mobile data. To idan ka buɗe shi, za ka gan su gaba ɗayan su suna da makin. To da zarar ka gan su haka, to kawai sai ka zo ka cire ɗaya bayan ɗaya, duk sai ka cire su. To kawai sai ka danna OK. Da ka danna OK, to duk wani hoto da aka turo ta inbox naka ko kuma ta group, to ba zai yi downloading kai tsaye ba, ko kuma video ko document, dukka sai idan kai ne kai niyyar yin downloading ɗin su. To kaga ta haka ne zaka rage yadda zaka datan ka take tafiya sosai da sosai. Haka kuma da wanda suke amfani da wifi, za su ga inda aka rubuta when connected on wifi. Daga ƙasan shi ma za su ga a rubuta all media, kenan duk wani abu da ya zo zai yi downloading da kansa ba tare da kai kayi ba. Sai ka shiga, za ka gan su gaba ɗaya suna da makin, sai ka cire su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. In ka gama, sai ka danna OK. To kaga daga nan wajen, sai dai in kai ne ka sauke hoto, ko ka sauke video, ko ka sauke audio. Daga nan duk irin waɗannan matsalolin da ake gudu, in sha Allahu ka kauce musu. Wassalamu alaikum.